Assalamu alaikum. So za mu yi bidiyo akan yadda ake rijista na MetaFosk. Misali yanzu dai mutum ana buƙatar ya zama yana da wannan dala guda biyun nan da DAI da kuma Matic. So sai mutum ya zo ya shiga wannan gata nan Discover. Sai ya taɓa wajen dark browser. So nan mutum zai zo ya pasting ɗin link ɗin da zai sa already idan ya kwafo. Sai mutum ya taɓa pasting ya ɗora ga link nan na MetaFosk na zo na ɗora shi, sai mutum ya taɓa go ɗin nan. So gashi nan mutum zai taɓa understood. Gashi nan yanzu yana processing, so kun gani already mun sa link. Sai mutum ya zo ya taɓa wajen ga wannan sign up ɗin, ga wajen agreement, ga kuma sign off. To sai mutum ya taɓa wajen agreement.